shi yasa mutum ya saba yana aikin alkhairi lokacin da kake da lafiya, ka saba kana sallah ta nafili, kana karatu alqur'ani, kana ziyara, kana zuwa kana sada zumuncin ƴan uwanka, kana yin aiki da ƙarfinka, hidimar masallaci ce ko hidimar iyaye ko hidimar ƴan uwa, duk abin da kake yi na alkhairi kayi shi lokacin da kake da lafiya. Idan rashin lafiya ta zo sai kaga ka ci ganimar aikin da kai a baya. manzo Allah yace ka ganimanci sihhatika, lafiyarka qabla saqmik, kafin rashin lafiyarka, wa faragika qabla shughlik, da dama da ka samu faraga, ka samu dama yanzu, kana da dama kai wani abu to kai kafin lokacin da rashin damar za ta zo, lokacin da zaka shagaltu ka rasa abin da zaka yi, kana son lokacin ma baka da shi. Yanzu kila kana da dama har zaka tsaya ka dinga tunanin to koma me zan yi yanzu, kana da dama to kai amfani da wannan damar kafin wani abu da zai zo ya shagaltar da kai a rayuwa ya zo ya shagaltar da kai. Azala ya ce abu na gaba, wa shababika qabla haramik, kai kokari ka ci moriyar samartakarka, kuruciyarka, kafin tsufa ya zo maka. Dan fa tsufa wani abu ne wanda ba makawa. In ka ga mutum bai tsufa ba ko ya mutu da wuri ne, amma matukar mutum ba mutuwa yayi da wuri ba, yau da gobe zai tsufa. Tun fatar shi tana sumul sai kaga ta fara tamoji, fuskar shi ba komai sai kaga ta fara gashi, gashin yana bakin kirin wata na sai kaga ya fara fari. Fuskar kada lafiya lawai kaga idan ya fara shigewa. Kai kanka da an gaya ma karfin da kake da shi sai kaga karfin ya rabu. Inda zaka iya haka ka goye buhun masara sai kaga tiya biyar tana neman taimawu ya dauka. Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala ta'qilu, duk wanda muka rayar da shi inji Allah to zamu nakasa shi a halittarsa. Karfin nan da kake gani kana da shi, daga nan zaka iya kai tsalle ko ka ruga da gudu, kai ka je kai wani aiki baka gaji ba. Akwai lokacin da kana kallo ba za ka iya ba. Ko kuma kaga yanzu ne mutum zai dauki siga ya sa a baki ya ce akwai zaki ko, to tsufa yana iya kai mutum sai ya sa siga a baki sai ya ce bai ji zakin ta ba ta da zaki. Ana cin nama a ji daɗi sai kaga shi bai cin nama, in ma ba a hana shi cin naman ba tun kafin lokacin sai kaga bai jin daɗin nama. Tsufa ne take zuwa da wannan. To a lokacin da mutum ya tsufa akwai abubuwa da yawa da ba zai iya yi ba, kana kallo ba za ka iya yi ba. To kafin tsufan ya zo shine manzo Allah ya ce kai kokari ka ci riba wannan kuruciyarka kafin tsufanka ya zo. Waginaka qabla faqrik, sannan kai kokari ka ci ribar wadatarka kafin talauci ya zo maka. Kada ka ga yanzu kana da hali duk abin da kake da shi, gurgurda abin da kake da shi ka nemi lahira da shi. Akwai lokacin da za a waye gari kila kana nan da rayuwarka abin nan da kake da shi ya rabu da kai, ko kuma kai ka rabu da shi, dole dai za a yi ɗaya. Ko dai wannan abin da kake da shi ka rabu da shi kafin mutuwarka. Kana ƙani sai ka ji ana cewa, sai ka ji kana dako, ai dako ina yi kaza, ai da na mallaki kaza, ko ka ji ana labari, ai da wani shine kaza, ai da wani da su ake kaza, da yana da kaza, yanzu ko ya zama babu. Ko kuma kana da shi din sai kaga ka mutu ka tafi ba komai. In kana son ka san yadda mutum yake zuwa lahira ko, to ka je kabari in za a binne mutum, wannan likafanin da aka sa mai shine kadai fa abinda ake sa mai, ake lullube shi da shi. Ba wando ba riga, ba zobe ba agogo ba komai, haka ake lullube mutum a kai shi. Dan lokaci kadan ne zaka ba wannan likafanin, kwanaki kadan ne shi ba ya lalace.